assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu. Sunana na Khadija, inda kuka sani kullum kuna kira na kuna tambaya na magunguna, amma ina ga muku cewa ba mu kawo ba sai sabon shekara. Wannan saboda kuma muna so mu kawo muku magani mai kyau kuma wanda zai muku kyau a cikin jikinku. So riga wannan za ku ga na rike substance guda biyu a cikin container. Ɗaya na sha da shayi ne, ɗaya kuma na ci da nama. Sunan shi yaji da abun shayi. Wannan zaka zuba a cikin shayi ne ka sha, wannan kuma zaka ci da ko nama ko na abu. Wannan ba wani aiki ne da zaka ce wai wannan hadda mai lafiya hadda mara lafiya kowa zai iya shan wannan, saboda an ce me kowa yake son ko kana da kyau ka kara da wanka, ko ba haka ba. Tabbas sau da yawa zaka dinga gan wasu suna damuwa, suna cewa ai ba su da karfi idan aka je fannin wannan, kun gane ai. So wannan shine garanti ɗinku, idan ka sha shi zaka ji matanka kullum in an tashi da safe ana uga ina kwana, alhaji ina kwana, ana godiya, ana maka breakfast mai ɗan uban daɗi. So wannan magani shine za ku siya ku sha a cikin wannan naku, ko baka da lafiya ko kana da lafiya, you get this thing. Saboda namiji shi ke ajiye mace a gida, ko da ba fannin abinci ba. Ko masu aure ai kun gane abin da nake nufi. To ga sunan nan ba wani tsada gare su ba, da kamar yadda na faɗa ɗazu, duk inda kuke, kowane gari kuke, idan dai har kuna son wannan magani za mu tura muku, kuma bai da wani tsada fa can, amma me is very guaranteed. Ga karamin kuɗi ga babban aiki. Wannan ai gara basan ku ne. Ga nambobin mu a kasa, sai ku kira, za mu tura muku da alfahari. Kuma idan kuka gwada ma za ku iya ba mu comment a comment section namu, sai mu gaya muku. Mun gode sosai. To bari mu je mu duba wani kuma.